amma kun ki ku saurare ni. Wai wani irin abu kike min haka ne dan Allah dan Annabi? Ai naga kana da hanyar wucewa ne, ban yi tunanin ma da muka ke yi. Sai na muka ga ka dame mu ne sannan muka zo. Muka ga kowaye. Shi kai ne. Kuma sannan ai mu ba dabbobi bane da zaka yi mana hon. Baka iya sallama bane? Okay to shikenan naji. Ku yi hakuri. Assalamu alaikum. Farida. Dakata. Ni fa Usman na gaji da abin da kake mu. Ka tare ni akan hanya ka zo gidanmu kuma ka dinga damuna. Na gaya maka ba na son ka dole ne? Kai wani irin maye ne wai dan Allah. Ke kuma dakata ban zo kanki ba ina zuwa. Dan Allah dan Annabi last one. Kar ka ƙara zuwa kofar gidanmu. Kuma in ka ganni a hanya kar ka ƙara nuna ka sani. Na faɗa maka. Ke kuma idan son sa kike ki je na bar miki shi. Farida. Usman kai hakuri. Ka san mu mata ba magana wanda yake muke sama da gaskiya. Ba ka bani kai hakuri insha Allah amma za a shawo kan. Bara in je ka tsaye. Ba ku me nagode. Me ma sunanki? Maryam. To nagode Maryam. Na Farida, na Farida, na Farida, ni ne na Farida. So nake momi ta shigo a gama duk maganar da za a yi ta mu kawai a wuce wurin. Allah ko? Allah wallahi. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin Allah, ta ma kusa zuwa ai. Dama dan na san kafin ma ki fita daga gidan nan su za ta so gaskiya. Za ta zo wallahi insha Allah kuma an magana. Okay to shikenan. Nagode. Sister ba ta zo. Barka da kin dawo? Da yake ta waya ba. Ka ji rainin hankali. Ina ruwanka da wanda nake waya? Haba kawata me zafi ne. Kinga, ki rabu da ni da abin da yake damuna. Okay. Saboda yanzu kin kusan komawa school kenan. Ba wannan ne ni a gabana ba. Da na so in je dai. Amma baba Farida tana ta mun wulaganci wallahi. Tun da aka yi wannan maganar dai ba na jin daɗin kasancewar al'amuran na wallahi. To kuma ya kai ba a gaya mun ba. Ani da antini na ɗau mataki. Baba ai ba na son abin da ya zo zama damuwa ne shi yasa na. Babu damuwa a wannan lamari ni na gaya maka. Tunda kuma abin ya zo da haka abin da za a yi ka je ni ka turo magabatanka. Amma yi komai ma a fice wurin. Da baba ina ganin al'amarin nan da haƙuri ake da shi. Yau fa ina zace hakuri an fara lamari. Ai abin aka fara hito ayi kawai. Tunda da ya riga fara abin nan kuma ni na yi niyya har ga Allah. Na gama yankewa hukunci. Kawai ka je ka turo din. Kuma ina gaya maka wahalar ta duk kafin ta je ni gidan ne. Da akwai ƴan tsegunguma a ciki da ƴan gulmace. Amma tana zuwa da kanta za ta bi hanya. Dodar za ta bi hanya. Dodar za ta bi hanya. Kasa fuskantar juna ne shi yasa. Ba zai yi ba. Ka sa Allah ɗaya a zuciyarka. Ka yarda wannan abu yin Allah ne ya yi. Ni kuma na sadaukar maka da ita. Ai ni na baka. Ni na baka. Yawa yanzu ma ba dan dai kasuwa zan je ba. Da kaina zan je sako ta gaba. Amma ka karasa. Kuma zan yi maganin abu bari na dawo ka gani. Zan da je yi tunani. Bari na dawo. Ka wa turo. Ka turo. Ita din banza. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Da kanta ba za ta bi. Ai ba he ba an ce da ita ga hanya ba da kanta za ta bi. Wato Farida ina aurarki. Na aure ki so nake in dauke ki in kai ki Saudiya. Amma Saudiya ta cikin zuciyata. Ka ce idan na tafi ba da wake ne. Insha Allah. Ai shi yasa nake jin daɗi da farin